I love Smiling, smiling, keep me sure that Dr. Ray Beats. Yayin, Ya girki. na wannan girkin na ba irin naku bane. A haba. Allah wallahi. One food. No. Let me one food, maza. No. Abokin yawa, ina gaya masu Qur'an da ina da amarya ta ba da iya girki ba. Allah wallahi. Cokali ɗaya ka bani. Alƙur'an baran baka ba. Cokali ɗaya ka. An na baka hege ne ke. Haka yau tun safe ba abin da na To kakkaci mana. Alƙur'an baran baka ba. Sai duk abin da ka yi. Sai ba da mu kana da mu hankali na. A tun safe ba Kai abin kun da ka ɗebo yunwa ka lokacin baka. Hauka ake. To ba za ka Kai ka bani ɗebo ba. yunwa. Abokin ina gaya ma. Waka ne tana ba da gudu wallahi. Dan cokali ɗayan ba zan An ba. na baka hege ne duk abin da ka yi. Alƙur'an baran baka ba. Sai ka je ka ɗebo yunwa ka lokacin wannan baka abinci. Hauka ake. Ni ma na kasance kunya na samu. To na kasance kunya ina son shi haka. To baran bayar ba. Kai. Amma haka nan abokina amma sabuwa ce ko? Sabuwa ce. Wallahi yarinya ne ba da iya haka ba. Bana ta fito.